muke shugabanni jikinmu ya sanyi, to kuma na ƙasa da mu, musamman ku da kuke da positions, in jikinku ya sanyi, to kuma na ƙasa ya zai. In kai kwamishina ne, ko kai advisor ne, ko kai MD ne, to in ka je ofis ɗinka kuma yaya za a yi? Shi shugaba dole ya zama mai absorbing in shock. Kuma in ka bar ma Allah duk lamarin kan ka bar masa, shi zai kwato maka duk abin da yake, in dai na zalunci ne ka bar ma Allah zai kwato maka. Amma babban abu shine mu tafi da ƙarfinmu mu ci gaba da abubuwan da muke yi, mu dinga faɗakar da mutane. This is not the end. Yes. Muna da appeal, muna da Supreme Court, kuma muna da isasshen lokacin da ma za mu yi wa al'umma aiki. Dama suna na a rubuce, alƙawari muke musu. To alhamdulillah muna ta yi. To da haka aikin alheri da kake yi shine zai nuna gaba. Ko? To yau an yi mana wannan duk gari alhamdulillah, maza da mata, manya da ƙanana, kowa addu'a yake. 44 local governments, kowa addu'a yake. Amma abin da za mu ce sai mu ce alhamdulillah. Allah ya ba mu sa a gode muku duk irin gudunmawa da kokari da ake yi. Waɗanda suka samu appointments, wanda ba su samu ba, ko ajiya na son saki appointments, kuma zan saki. Za mu ƙara sakin sunayen mutane su zo su ci gaba da abubuwa na alheri. Wannan shine abin da ya kamata. Kamar yadda na gaya muku projects, za mu ci, ko gobe za mu zauna duk abin da ya kamata mu ci gaba da yi, za mu ci gaba da shi. To ina gode muku kwarai, sai kowa ya tafi gida ya je huta.